taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma fari na sa sunan sarki Allah wanda ya yi mini komai bai haifa ba bare a ya haifarsa ta kunki a daidai a samadin ahadin masanin fili har ma dukkan abuya mai kudura a cikin yin mulkinsa ta kunki a daidai har da salati rabbu ka kara shi gurin mai yin alfarma alkuta da miji a gurin hafisa ta kunki a daidai sun da sahabbai ɗaɗaye mata har ma jikoki albarkar su muke ci ba mu ba wata da dama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma yanzu dan ba ni kiɗa oga me ku shi da ta yi mana amshi da rakita dan hausa ya yo mixing ta kunki a daidai waka ce zan yi wa uwar ɗaki na mai sharan kuka inda akwai ta kwarai ba na doubting ta kunki a daidai kunga wata mai haske ya ballo sarari na samaniya Allah gunki ya kara protecting ta kunki a daidai biya a gurin ta cikin baitin da na rero cancantar ta sanayo Allah da ɗaya karama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma za a buga a bari dan kin kere dukkanin yan gulma dole a ganki a barki cikin ni'ima ta kunki a daidai Allah sarki shine gatanki shike yi miki komai ni ko yabanki a yanzu zan soma ta kunki a daidai kowane karki da sharri ki dale shi bakin ciki ya kashe shi komai yayi miki kai nai zai koma ta kunki a daidai baiwa kuma mai ilimi ke Allah ya miki komai numfatan da nake a gare ki da ki gama da salama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma ni fa sarautar mata na baki idan kin yi masarata zai wahala a bi hanyar kamoki ta kunki a daidai ba matsala da ke da iyayenki kullum ba sa kuka alfahari ko suke da samun ki ta kunki a daidai ga hajiya mai kyakkyawar niyya alkhairi mara irga wannan hali naki yana binki ta kunki a daidai nasarori Hadiza Gabon ine muke baitin girma ka daidai Allah sarki ya sake gama da salama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma Allah ya miki dukkanin laifi albarkar sama aiki ce gaba kullum ke zai na samu ta kunki a daidai domin hannayenki a buɗe suke samsam baki da rowa inda ya an nema to an samu ta kunki a daidai ga tausayi da ganin girman kowa ba kyare na mutane Allah dai ya tsare mana antum ta kunki a daidai fatan da nake yi gun Allah babban sarki duk zuri'arki ya tsare ta ya dawwamar a cikin alfarma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma mai tawasan jama'a ga adalci da taimakon al'umma kowa na yaba dukkan halinki ta kunki a daidai su kuma marayu kin zama mamansu ba ki bari su yi kuka ba su kulawa shine aikinki ta kunki a daidai ba kya wasa gun bautar Allah har da salatin manzo don haka kullum ba mai kyamar ki ta kunki a daidai Hajji Hadiza Ali Gabon zana kira ki da ƙarfi ki ciri tuta Allahu ya ƙaro miki tarin girma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai
baki da abokan gaba komai daukar fansa kowa na kallon ki da mutunci ta kunki a daidai sannan ga ki da tsantsar kamun kai baki daukar raini baki yin sabugogi shashanci ta kunki a daidai na shaida kuma kowa ma na sanye miki shaida ku kare miki girmanki ko a cikin al'umma taka daidai hajiyar miki na da kyan halayyar girma da sarori Hadiza gaban ne miki mai girma dole na kai da uwa a gurin hajiya ne mata fatan kairi rabbi ya kara zane ta da girmanta ta kunki a daidai lafiya Allahu ya kara ta ta cikin alfarma ku yi zaman ku kalau ga cancanta ta kunki a daidai bani barin dan amana mai kirki Salisu sase na mu kai ka daɗa mana duk kwarin gwiwa ta kunki a daidai na ku musti fresh ne muku waƙar girma da tsare ku ya bar mu da ku mun yi zama na amana taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza gaban ne muke baitin girma taka